Ok. Alhamdulillah. Mes soeurs et roi, salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barakamu da saki kasancha da juna. A cikin wani sabon shirin kanan jaridu daga sashen labarai da al'amarin yau da kullun na mita 94.7 a Zangon FM. Garanti radio hasken al'umma a wayewar safiya wannan rana ta Litinin 26 ga watan Agustan shekarar 2024. Shirin kanan jaridu shiri ne da ke duba manyan shafukan jaridun ƙasa Najeriya haɗi da na ƙasashen ƙetare, inda muke curowa masu bibiyarmu a kodayaushe labarin da suke fice. A gefe guda kuma mukan karɓi bakuncin masana da ke shigowa domin yin fashin baki game da sharhi dangane da labaru da dama da jaridu mabambanta suka wallafa. Abubakar Sadiq ne zan je akalar gabatar da wannan shiri a wannan rana ta Litinin, a kuma bisa al'ada mukan karanto wa masu bibiyarmu labarin da jaridu suka wallafa, kama daga wanda suka fito masu jan hankali a ranakun ƙarshen mako da kuma wayewar safiya wannan rana ta Litinin. Da masu bibiyarmu kai tsaye a kafar sada zumunta na Facebook za su ga Dr. Nazifu da Salisu Mai Gatari, wanda aka saba jin gudunmuwarsa a ranakun Litinin, ya shirya tsaf wajen ganin ya ba da tasu gudunmuwar a matakin fashin baki tare da shirin Dr. Barka da wannan safiya na Litinin. Aiwa masu sauraron musallama. To, masu sauraron wannan shiri na kanin jaridu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, masha Allah, wa kai tsaye a bisa al'ada mukan karanto jerin labarin da kuma kafafen da suka wallafa su kafin mu je ga ɗaukansu ɗaya bayan ɗaya, musamman ma waɗanda suka fi kowanne jan hankali. Akwai labari guda daga matakin jihar Kano da ke cewa hukumar Hisba ta jihar Kano ta sha alwashin tura dakarunta wuraren da ke da ake jigilar mutane da kwale-kwale domin ganin an magance yawan faruwar hatsari a faɗin jihar ta Kano. Wannan labari jaridar Daily Trust kai tsaye ta wallafa shi. Labari na gaba cewa ke yi gwamnatin tarayya ta bayyana damuwarta kan karuwar yaran da ke fama da tamowa, musamman ma a yankin arewacin ƙasar nan. Kai tsaye shafin BBC ne ya wallafa wannan labari. Idan muka je ga labari na gaba, biyo bayan ajiye aiki da Ahmad Rufai Abubakar, wanda shine shugaban hukumar tattara bayanan sirri ta Najeriya, al'ummar ƙasa dai suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu, inda suka bayyana cewa dai tabbas akwai lauje cikin naɗi bayan ajiye aiki da Ahmad Rufai Abubakar a matsayin shugaban hukumar tattara bayanan sirri ta ƙasar nan. To, za mu kalli wannan batu mu kuma fara da wannan labari da shafin
wato BBC kai tsaye ya wallafa shi. Kai tsaye labari na gaba cewa yake yi bayan kisan gillan da aka yi wa sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammad Bawa, yan bindiga sun sake sace wasu mutane sama da 150 a yankin Gobir a daidai lokacin da ake jimamin mutuwar basarakin. Wannan labari ma dai kai tsaye shafin Arafai ne ya wallafa shi. Labari na gaba cewa yake yi muƙaddashin gwamnan jihar Niger Yakubu Garba ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta kai wa al'ummar garin Alawa da ke yankin ƙaramar hukumar shiraro agajin sojoji. Wannan labari ma dai shafin BBC ne kai tsaye ya wallafa shi. Labari na gaba cewa yake yi a mutanen Zuru da ke jihar Kebbi a arewa maso yammacin ƙasar nan sun yi zargin cewa ana nuna musu wariya a siyasar Najeriya saboda ganin su ƙabila ce da ba su da yawa a mataki na al'umma kenan a cikin ƙasar nan, musamman ma wajen shawo kan matsalar tsaro da suka addabi jama'ar su. Wannan labari shafin Arafai ne ya wallafa shi. Labari na gaba kuwa cewa yake yi sojojin Najeriya sojojin saman Najeriya kunce rindunar sojin saman Najeriya ta ce jiragen yakinta sun kashe 'yan ta'adda da dama a jihohin Kaduna da Zamfara da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan. Wannan labari shafin TRT ya wallafa. Labari na gaba dai cewa yake jami'an 'yan sanda a birnin tarayya Abuja sun yi arangama da mabiya aƙidar Shi'a a ƙasar nan a daidai lokacin da 'yan Shi'an ke gudanar tattaki lamarin da ya jawo asarar rayuka. Wannan labari ma dai shafin Arahai ya wallafa. Daga jihar Jigawa kuwa hukumomi a wato Najeriya sun ce ambaliyar ruwa ambaliya sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙarya ta kashe aƙalla mutane 33 a jihar Jigawa. Shafin TRT ya wallafa wannan labari. Kazalika ma dai gwamnatin tarayya ta yi alƙawarin tallafawa jihohin da ambaliyar ruwan ta shafa da naira biliyan 3 domin rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Wannan labari shafin jaridar Daily Trust kai tsaye ya wallafa. Daga taskar ƙasashen ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a karon farko cikin watanni 4 wani ayar motocin agaji ya shiga ƙasar Sudan daga ƙasar Chadi domin kai kayan abinci da ake buƙata ga mutanen da ke fuskantar barazanar yunwa a yankin Darfur. Shafin DW ya wallafa wannan labari. To waɗannan da wasu labarai da za mu ci gaba da lalubawa daga majiyoyin masu tushe na ƙunshi a cikin wannan shiri na kanin jaridu, wanda ne Abubakar Sadiku zan ja a kala gabatarwa. Dakta, ban sani ba dai ko akwai jan hankali kira ga gwamnati ko al'umma kafin mu shiga cikin shirin gadin-gadin. To Malam Abubakar, akwai inda nake so in ja hankalin al'umma masu kuɗi da kuma ita gwamnati. Akwai wani wata sadaka mai girma da nake so in ja hankalin masu kuɗin Kano ko arewacin Najeriya ko Najeriya gaba ɗaya. Magana nake so in yi akan masu matsala ta ƙoda wadda ake yi wa wankin ƙoda, abinda ake cewa dialysis da Turanci. Abin takaici, abin tashin hankali, abin tausayi, za ka ga mutum ga ƙaramin ƙarfi ga kuma ciwon. Kuma wannan wankin kodar da ake yi ya kai kamar kudinsa akalla ya kai 40,000. Sai ka ga da shi da danginsa da iyalansa sun yi zuru-zuru a asibiti. Kuma wannan dialysis din wani lokacin wani kullun ake yi masa, wani duk kwana uku, wani duk kwana huɗu. So da haka duk lokacin da mutum ya samu irin wannan ciwon, in dai mai ƙaramin ƙarfi ne, to shi kenan sai ka ga an fara kirga masa kwana. Yan uwa suna haƙuri saboda wannan. Babban dai abin da nake so in kira a nan shi ne, masu kuɗin mu, hukumomi su gane wannan abin takaici ne kuma abin kunya. Da an ce wani wanda yake kan kujera ya samu matsala, ko da matakin shugaban ƙaramar hukuma ne, za ku ga hairi yake yi ya tafi ƙasar waje ya samu a kansa lafiya, kuma da kuɗin gwamnati za a ɗauka a je a yi wannan. Amma ba za a iya sayo injinan nan da ake wankin nan a kawo ba. Waɗansu masu kuɗi sun yi a asibitoci kamar na asibitin Aminu Kano da asibitin Nasara, amma duk da haka dai har yanzu wannan wankin ƙodar sai an biya ake yi. Ya kamata a ce hukumomi da masu kuɗi su taimaka, ya zama duk wannan wanda za a yi wa wankin ƙodar nan ya zama kyauta ne, saboda wankin ƙodar ba magani ba ne ba, kawai ana tacewa abinda ita ƙodar ta kasa tacewa, a fitar da wannan toxic ɗin, su fitsari, su waye abubuwan da ita ƙodar take tacewa, to shi ne fa ake fitarwa.
yanzu zubar da jini a sa masa sabon jini shikenan sai kaga mutum kaman ya samu lafiya har sai kuma idan kwana biyu abin nan fitsarin ya kuma taruwa ya gurbata jinin so da haka don Allah mutane a taimaka masu kudin mu ga inda za ku zo ku nemi aljanna a cikin sauki hukumomi kuma a taimaka wannan shine kiran da nake so yi to bari mu kalli labari na farko kai sai daga matakin jihar Kano a hukumar Hisba ta sha alwashin tura dakarun tawararen da ake jigilar mutane da kwale-kwale domin ganin an magance yawan faruwa hatsari a fadin jihar Kano Hisba ta ce daga yanzu ta haramta duk wani lodin mutane da ya wuce nauyin da ya kamata a dauka ko jigilar dare magaddashin babban komandan hukumar Dr. Mujahid Aminuddin shine ya bayyana hakan yayin da yake tattaunawa da manema labarai a jihar Kano Dr. Mujahid ya bayyana cewa daukar wannan mataki ya zama dole duba da yadda ake yawan samun hatsarin kwale-kwale da ke haddasa asarar rayuka da kuma dukiyoyi a cewar sa tuni hukumar ta ba wa komandojinta na kananan komi 44 dake jihar Kano umarnin tura dakaran Hisba irin waɗannan wurare don ganin an fara aiki da umarnin kan lokaci haka kuma dakarun wato hukumar ta Hisba za su ci gaba da sa ido ganin ba a yi lodin da ya wuce ka'ida ba wajen daukar mutane da kayansu a kwale-kwale haka kuma ya ce dakarun na Hisba za su tabbatar da cewa an daina tafiyar dare a kan ruwa a cewar hukumar Hisba rashin kulawa ce ta haifar da hatsarin da ya auku a garin kauran mata a yankin karamar hukumar Matobi inda mutane hudu suka rasu yayin da har zuwa yanzu ba iya gano mutane shida da suka nitse a cikin ruwa ba kamar yadda shafin jarida Daily Trust ya wallafa wannan labarin to Mala Abubakar wannan tsari da Hisba ta fito da shi tsari ne mai kyau amma kaman shimfida ce ta yi ita kadai ba za ta iya wannan aikin ba aiki ne wanda ya kamata hukumomi su hada kai da shugabannin al'umma sannan kuma a wayar da kan mutane duk da haka na yaba mata saboda yanzu ai kaga an samu gashi muwa mun samu damar yin fadar fahimtar mu da abin da muke ganin ya kamata ai da ita wata kila Hisba din bata fadi nata matsayar ba da matakin da ta dauka wata kila da duk ba za a samu wannan din ba amma dai anan abin da nake so in yi kira anan shine hukumomi da kuma su jagororin al'umma na wannan garuruwan da ake wannan jigilar kwale-kwalen su ne ya kamata su zage dantse su hada karfi da Hisba su kafa dokoki ya zama ko duk irin lodin da za a yi kowane irin kwale-kwale da kowane irin jirgin ruwa ne an san adadin mutanen da ya kamata a dauka kuma an san wato ainihin lokacin da ya kamata a yi lodi da lokacin bai kamata a yi lodi ba hakikanin gaskiya mun yi asara an yi asara musamman zan iya tunan ruwan nan na bagwai Mala Abubakar wato ya ci mana mutane da yawa ruwan bagwai duk da akwai wani dan siyasa da bayan ka san su yan siyasar Najeriya masu mulkin mu sun fi iya daukan mataki ko su ce Allah wadai ko idan an samu matsala su kawo tallafi ba su iya daukan matakin da zai hana matsalar ta faru ba akwai wani dan siyasa da ya kawo jirage masu kyau wanda sun fi wannan kwale-kwalen irin kananan kwale-kwale masu amfani da inji ya kawo a wannan bagwai din so da haka irin wannan matakin muke so mu ga ana dauka ba wai sai in an samu matsala ba kuma a zo a jajantawa mutane a ba su taimakon buhunhunan abinci ko katifu ko barguna a ce an kawo tallafi babban abin da ake bukata shine kada a samu matsala so da haka abinda Hisba ta dauka layi ne mai kyau duk da cewa ina ganin karfinta bai kai domin yanzu misali idan an yi kuma me za ta yi tana da damar Hisba ba ta da damar abin da ake cewa arrest sai dai ta taimaka wa yan sanda su yi so da haka ni abin da nake kira a janyo hukumomi da shugabannin al'umma su shigo cikin wannan tsarin domin a ceci rayuwar al'umma wannan wuri kuma a wayar da kan mutane a faɗa wa mutum ya san muhimmancin rayuwarsa don kowa rai ya yi wa daɗi ba ya mai shi ba bai kamata ma a zo a ce ana mai hankali ana gaya masa cewar kar ka yi kaza ba in ka yi kaza za ka halaka kar ka yi kaza in ka yi kaza za ka samu matsala bai kamata a faɗa wa mai hankali ba yaro da mutumin da ba zai iya yin tunani ba wanda yake da raunin tunani shi ya kamata a ce an yi wa irin wannan tunanin so fatan mu Allah Ubangiji ya tsare mu ya tsare mana wato ainihin kasarmu ya zaunar da mu lafiya na'am to bari mu kalli
labari na gaba kai tsaye baya ga wannan na farko daga shafin jaridar Daily Trust. Wannan labari daga shafin BBC cewa yake gwamnatin tarayya ta bayyana damuwarta kan karuwar yaran da ke fama da tamowa a yankin arewacin kasar nan. Daraktan sashen kula da abinci mai gina jiki na hukumar lafiyar kasar nan, Mrs. Ladidi Babo a ABC, ta ce kimanin yara miliyan 4.4 ne ke fama da matsalar rashin abinci mai gina jiki a yankin arewacin kasar nan. Yayin da take jawabi a taron masana harkokin abinci da masu yura da tsaki kan tsare-tsaren samar da abinci mai gina jiki a jihar Nasarawa da ke a shiyar arewa ta tsakiya, ta ce kasar nan na fama da matsalar karuwa da tamowa tsakanin ƙananan yara. Ta ce wani bincike kan abinci mai inganci da aka gudanar a shekarar 2021 ya nuna cewa kusan yara miliyan 4.4 ne ke fama da matsalar tamowa a yankin arewa maso yammaci da arewa maso gabashin kasar nan. Ta kuma alakanta matsalar da rashin samun wadataccen abinci da rashin tsari wajen cin abincin da kuma rashin iya kula da yara da matsalar tattalin arziki da rashin damar zuwa asibiti da kuma rashin ilimi. Wannan batu ne mai matukar muhimmanci, Dr. Shafin BBC ne ya wallafa wannan labarin. To Malam Abubakar, Mrs. Ladidi Bako, abinda ta faɗa kaman gutsire ne, ta ɗan gutsurawa al'umma labari ne ta gutsura don ta ja hankalinsu, domin gaskiya wannan alƙalamin ma da ta faɗa ni ba yaran ba har iyayen yaran ma ina da kyakkyawan zaton suna da abin da ake cewa malnutrition. Domin yanzu ba maganar abinci ake yi ba, ba maganar abinci mai gina jiki ake ba, ba maganar nama ba, ba maganar irin su ganyayyaki abubuwan da ake bukata, abin da ake cewa adequate food ba shi ake bukata ba. Abinda ake magana ba shi ake magana ba, abinda muke magana yanzu kawai talakan arewacin Najeriya abinda yake magana me zai ci ya masa maganin yunwa. A cikin kanan nan akwai gidaje da yawa da galin goruba ake dauka kamar na naira 20 a ba yara su haba a bakin su, idan suka hadiye sai su sha ruwa su kwanta. To ba tamuwa ba wannan, me wannan irin larura ce ba za ta samu yaro da yake rayuwa akan wannan ba. Sannan barbatin abin nan da ake cewa 010 ko 001 ko 100, wai wani salo ne na cin abinci, ba a ci da safe ba, a ci da rana, a ci da daddare, ko ba a ci da safe a bar rana a ci da daddare. Duk wannan fasalo ne na yanzu shi talakan Najeriya, ba maganar abinci yake mai gina jiki ba. Iyayen yaran ma da ake magana ba su da abincin mai gina jiki. Akwai wani karin magana, wani mawaƙi yake cewa sai uwa ta koshi, ko idan uwa ta koshi sai kaga ɗanta yayi makoko. To ai mafi yawanci abinda iyayen suka ci shi iyayen suke ci. So da haka magana ake yi ta yunwa ake yi a Najeriya, shine abinda nake so ita Mrs. Ladidi Bako ta fahimta. Babu wani gida, in dai gida ne na talaka. A yanzu a arewacin Najeriya ba gidan da zaka je baka tausaya musu ba. Malam Abubakar, abubuwa sun yi yawa don gora gaba daya. Kowane gida ne, ina tabbatar maka, ko gidan da ake iya cin abincin, to zaka in ka zaka zauna ka tambayi mai gidan ko matar gidan, to zaka gane cewar da kyar da ji ungoshi ake da lokacin muna yara. Malam Abubakar, idan za ku fita ma da abokanan ku zaka ga sai an ma faɗa ma a gida a ce in ka je gidan banda cin abincin, in ka je gidajen mutane saboda ya wadata ko ina, ko babu wani maganar abinci ba matsala bace. Wato yanzu ba batun mai gina jiki ake ba, ba maganar gina jiki ake yi ba. Duk wanda yake magana yanzu gori ba fa, gori ba. Akwai matar da na gani a ungomu ba ta da lafiya, sai aka je har gida a taimaka mata, sai muka tarar da yara a gidan, da aka tambayi yaran ya in ci abinci sai suka ce amsuyo musu gori ba ta naira 20-20, garin gori ba sun haba a bakin su sun tsotse suka sha ruwa suka kwanta. Haka muka je muka tarar. To irin wannan ina magana wani gina jiki. Yanzu idan ka je ka tambayi wannan, ka ce masa abubuwan gina jikin nan ba wani abu bane ba, magana ce ta kifi da ganyayyaki da ƴaƴan itatuwa, to ka gaya mun a gida nawa ne ake yi.
a gida nawa ne kamata yi lokacin da kace abinci kamar zaka ci irin su shinkafa because carbohydrate is such a food to eat to ya kamata a ci ka ci ta da ganye da kan wake a ciki da kifi da kwai da an dan yanyanka salad da wasu abubuwa din dan Allah malam Abubakar wannan maganar a zo a fara yin ta ma sai kaga kamar ma a ma san halin da muke ciki ba babu magana ba maganar yara ake ba amma gwamnatin gashi ta bayyana damuwar ta kan ayyukan wanda ake to kashi ai abin da suka iya kenan duk lokacin da gwamnati za ta yi magana ka kula ka kiyaye sun iya Allah wadi sun iya bada tallafi idan matsala ta samu sun iya jaje in an yi mutuwa su je gaisuwa abinda ake magana matakin da za a dauka wanda ba za a shiga cikin wannan lokacin da nake gaya maka cewa da ba haka muke ba magana abinci ba matsala bace a Najeriya komai ta dauci mutun yana iya cin abinci to da babu gwamnatin kuma arzikin da na yanzu da na dawo ne yafi an fi arziki da a yanzu an fi arziki kudin yanzu kaji ana billion trillion kaza an yi kaza an yi kaza an yi kaza billion kaza ta bata mutum daya ya kwashe trillion kaza an yi kona da kaza wannan abubuwan yanzu ne wannan masifar muka shigo ciki kuma sai Allah ya zare saboda idan ana zalunci ana karya kaidoji ana yin abubuwan da ba su dace ba to sai kaga gaba ɗaya albarkar ma tana dishashewa yanzu abincin ma zaka ci wani ya tambaye ni jiya yake cewa sai kaga ka ci abincin da an jima ka ji yunwa ni ce to wani irin abinci kaci ai ya danganta da me kaci wato in aka ja mai koyo zai za a jima ba Malam Abubakar ai kowa kai da ganin kura ka san za ta ci akuya ai duk mutumin da kaga ya ci abinci an jima ya ce yana jin yunwa to tambaye shi abin da ya ci amma maganar a dinga wai yara suna tamowa suna kaza tamowa malam ba ma yaran mu bane ba maganar Niger ce maganar malnutrition ake abincin nan a daina ma wannan maganar ba maganar yara ba ce ba maganar kasa ce gaba ɗaya babu abinci mai gina jiki maganar yunwa ake yi a Najeriya talauci ya tafi tuzo wani matakin da sai dai kawai ayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kabar ga wannan labari a kai tsaye da Dr. Nazifi Wala Salisu mai gacciyar yayi zamu je ga sashen kasuwanci na wannan gida mu kuma karbi waɗannan safanni kai tsaye idan muka dawo shirin na kanan jaridu zai dora daga inda ya tsaya masu raro ku da kace mu kolejin ilimi da share fagen shiga jami'a da ke Kunci karamar hukumar Gari wato Gari College of Education and Advanced Studies Kano GASES na sanar da al'umma cewa tuni shirye-shiryenta suka kammala na fara karatun NCE IGMB da kuma Remedial Studies saboda haka ga duk mai sha'awar karatu a kolejin zai iya samun form din shiga akan kudi naira 5000 a hawa na biyu cikin jami'ar Yusuf Maita Masile dake kofar Nasarawa ko a mazaunin kwalejin na dindindin dake karamar hukumar Kunci wato Gari ko a kira lambobin waya kamar haka 08-0-0-5-5-7-0-4-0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 -
shirin kanin jaridu kuma zai dora daga inda sai akwai dama gane yadda muke gabatar da wannan shiri kai tsaye idan aka lalibi Irinci Radio 94.7 a Sanya Kano a gaba a kafar sada zumunta na Facebook za a ga yadda muke gabatar da wannan shiri kai tsaye ba kuma za mu ja labulan wannan shiri ba tare da rin ratse wancan kafa mu kuma karanto safanin da masu bibiyan mu ke ajiwa ba doctor na'am bari mu je ga labari na gaba batu ne mai matakan muhimmanci ka san ranar kullitinin duba da ranar kun karshen mako ba a gabatar da wannan shiri to idan wani babban labari ko kuma wasu labarin sun fito to mukan dan dauko daya zuwa biyu mu kuma shigo da su a domin tattaunawa bari mu kalli labari na gaba ta tabbata dai kai tsaye shugaban kuma tattara bayanan sirri ta kasa Ahmad Rufai Abubakar ya sauka daga makaminsa wanda a ranakun karshen mako kai tsaye wannan labari ya karade manyan shafukan jaridu amma al'ummar kasa dai na ta tafi albarkacin bakin su musamman ma wasu da suke cewa irin wannan makami kuma shugaban da ya shafe sama da shekaru 7 yana jagorantar waccan hukuma Salim Alim Bawa Adinsa ne ya cika ba ya aji wancan makami nasa tamkar akwai lauje cikin nadi musamman ma dangane da matsalolin tsaro da kasar nan take fuskanta amma dai bari mu karanto labarin wato kai tsaye kafin na jima hankaka a matakin fashin baki tare da shirida rita jira na hukumar tattara bayanan sirri ta kasa wato National Intelligence Agency NIA a turanci Ahmad Rufai Abubakar ya mika takardar ajiye aikin sa ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a ranar Asabar da yake jawabi ga manema labarin jim kadan bayan ya sauka daga mukamin sa Ahmad Rufai Abubakar ya ce ya dauki matakin ne don radin kansa. Ahmad Rufai Abubakar ya ce abotar da ke tsakanin sa da shugaba Bola Ahmed Tinubu za ta ci gaba. Yana mai cewa na tattauna da shugaban kasa kuma ya fahimci dalili na sosai kuma na yi alƙawarin ci gaba da taimakawa a fannin tsaron kasar nan. Ya ce yana da gwarin gwiwar za a samu matasa da za su iya gudanar da harkokin ofishin sa ganin cewa ya kwashi kusan shekaru 7 yana horar da ma'aikata masu kaifin basira a hukumar ya gode wa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu bisa ƙara masa wa'adi da ya yi na watanni 15 don gudanar da ayyukansa a shekarar 2018 shugaban kasa Muhammadu Buhari ya nada Ahmad Rufai Abubakar akan mukamin daga mukamin babban mai bawa shugaban kasa shawara kan harkokin kasan wajen kasashen waje kamar da shafin TRT ya wallafa wannan labarin to Mala Abubakar ka san mu a Najeriya na'am kada magana da ke cewa ruwa baya tsami banza na'am ka ji abin da yake domin ka san ba za ka fito akwai magana da yanzu kamar mu maganar nan da muke akwai magana da muke yi on record akwai wadda mu kuma mu din manzo mai ta off record muke yin ta yau wato to kowace irin magana tana da muhallinta kada da ya fito ya fada ga yan jarida sai ya ce na sauka ne dan radin kaina amma a cikin bayanin kuma sai ya ce na yi wa shugaban kasa bayanin dalilan da yasa zan sauka kada ko yanzu nan gurin kada akwai maganganu na ilimi wanda tun take shi contradiction yes dan radin kaina na sauka nan kuma yace na masa bayanin dalilai na to ba ya ci dalilan nasa ya ci wa shugaban dan radin kaina shine dalilin na in dan radin kansa ne ai maganganu guda biyu ne in dan radin kansa ne ko zai fiya akan dan radin kansa ne da yake nan na biyu ka san shi dama wani aka dakatar akwai lauje cikin nadi kamar yadda labarin ya zo akwai wani Ike Ayo Dele wani bayarbe ne shine a 2017 ake masa wani zargi sai shugaban kasa Buhari ya dakatar da shi sai aka dora so haka sai an dakatar da shi aka kuma kai shi kotu a bincike shi wannan Dele Ike Ayo Dele saboda haka aka ci gaba da case shi kuma shugaban kasa ya nada Ahmad Rufai Abubakar a matsayin sabon NIA abin nan director general to ana nan a 2023 sai kotu ta wanke Ike Ayo Dele ba a same shi da wani wrong doing ba aka ce kawai aka yi Salim Alim pes aka wanke shi a 2023 kuma wankewar sai ta taho da abin da ake cewa court order kotu ta bada order cewa
amma yi da shi mukamin sa tunda dama dakatar da shi akai pending bincike to yanzu an gama bincike an gane ba shi da laifi sai aka ce to amma yi da shi to tun daga 2023 nan har yanzu ba abu wannan umarnin kotu ba kasanmu a Najeriya alhamdulillah mun gwanince a iya kin umarnin kotu shugabanninmu sun gwanince in ga an budo dokar kotu to cewa tayi akama mai hamayya eh wanda suke hamayya da gwamnati su in aka ce to ko kuma aka bada wata order wanda bata shafi su masu mulki ba so da aka ce a mai da shi sai ba a mai da shi ba to wasu suna rade cewa shugaban kasa Gola Ahmed Tinubu ya fada rade rade ne labari ne wanda ba za ka iya samu daga inda yake ba cewa akwai kishin kishin din yayi wa shi ike a yodele alƙawarin cewa shi fa zai girmama umarnin kotu so da haka kaga irin wadannan abubuwan za su dinga shi kuma da magajin ce shugaba ne na hukumar leken asiri wata kila leken asirin nasa ya leko wadansu abubuwan so da haka sai ya dauki wannan mataki amma abin da kawai za mu ga masu sauraro shine duk irin wadannan abubuwan lokaci ne yake bayyana su idan lokaci yayi akwai lokacin da zaka ga kus ya fada da bakinsa zan iya tunawa akwai lokacin da aka ba shagari juyin mulki na taba karanta a littafin sa da yan jarida suka je suka ce za su yi masa magana a duka zagare ce a ba zan yi magana ba sai bayan shekara 10 to wala abaka ai shekara 10 ta zo ta wuce yayi magana an ji dan su maganganu karshe ma sai da ya rubuta littafi ma akan abin so da haka lokaci ne zai fadi wannan bayanin zamu gani shin Bola Ahmed Tinubu zai girmama wannan dokar kotu da tace a mai da ike a yodele ko kuwa zai girmama ta zai nada wani yanzu dai ga wurin nan muna gani lokaci shine alƙali wannan labari kai sai daktar ya fara da su a fara da shi a matakin fashion bagita da shehi shafin TRT ne ya wallafa daktar bar mu je ga labari na gaba da ke cewa bayan kisan gillar da aka yi wa sarkin gobir margayi Alhaji Isa Muhammad Bawa yan bindiga sun sake sace wasu mutane sama da 150 a yankin gobir a daidai lokacin da ake jimamin mutuwar basaraken Farfisa Bello bada na jami'ar Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto ya bayyana wannan a tattaunawar da yi da shafin Arafai Hausa inda ya wato yayin da yake danganta matsalar yan bindiga da sakaci daga bangurori da dama Shehu Malamin ya ce wannan sakacin ne ya sa har wasu ƴan bindiga suka yi kirari da kuma barazanar kama tsohon shugaban ƙasar nan Muhammadu Buhari lokacin da yake karagar mulki Farfisa Bada ya ce wannan ba shine karo na farko da ake kai hari ga manyan sarakuna ba sai dai wannan shine karo na farko da aka yi wa babban basaraki kisan gilla Farfisan wanda ya danganta kisan a matsayin wulakanci ga dokacin Najeriya ya ce lokacin da yayi wato lokaci yayi da jama'a za su sake tunani akan illar wannan matsalar ta ƴan bindiga da ke kashe mutane ba tare da kyautatawa ba bada ya ce an taba kai irin wannan hari akan tawagar sarkin Fataskur a hanyar Zaria inda ya sha da kyar yayin da shi ma sarkin Kauran da Moda ya tsallaka rijiya da baya yayin da aka halaka ƴan tawagar sa Farfisan ya ce a kasar Zuruma an taba yiwa basaraki yankan rago amma da zaran an kwambiyo sai mutane su manta kamar ba taba yi ba sai kuma an sake wani harin a gaba Shehu Malamin ya ce bai dace a ce an kauda kai akan irin wannan matsala ta ci gaba da faruwa babu dalili ba musamman ma irin waɗannan munanan laifuka an kuma san inda suka fito amma kuma an ki daukar matakan da suka dace Anasa gudunmuwar da ya bayar a shirin masanin harkar tsaron Dr. Yahuza Getso ya buƙaci hukunta manyan jami'an tsaron da ake zargi da sakaci da ya kai ga kashe sarkin gobir bayan kwashe sama da makonni uku a hannun ƴan bindiga ba tare da wani yunkuri na kubutar da shi a zahirance da jama'a suka gani ba A Getso ya ce akwai barazanar samun barkewar rikicin kabilanci tsakanin mazauna wannan yanki na Sokoto sakamakon wannan kisan gillar ganin yadda matsalar ƴan bindiga ke
rarraba kawunan kabilan da ke yankin Nagoberawa da Fulani da kuma Hausawa. Masanin harkar tsaron ya ce an san shugabannin yan bindigar da suke wannan yanki na arewa maso yammacin ƙasar nan, an san garuruwan da suka fito, an kuma san iyayensu da kuma masu kai musu kayayyakin da suke bukata. Farfesa Bada da Dr. Getso duk sun amince da cewa jami'an tsaro suna da kwarewar da za su iya tunkarar wannan matsala kuma su ga bayanta, amma ga alama shugabannin siyasa ba su bayar da gudunmuwar da ake bukata ba domin shawo kan wannan matsala, kamar da shafin Arafai ya wallafa wannan labari. Labari ne mai tsayi, muhimmancin sa yasa na karanto shi daga farko har ƙarshe. Gaskiya ne. To wato mun dade muna ta Bahaushe da yake ce an dade ana ruwa ƙasa tana canyawa. Shaka ba. Mun dade muna fashion baki mai kama da irin wannan akan maganar tsaro. Kuma babban abin takaici wannan abin ne da Bature ke cewa is a slap in the face of Nigerian security, kaman mari ne, kaman tsinka jaka ne da ake cewa ga mari ga tsinka jaka ga su jami'an tsaron Nigeria. Dalili na dauka yan ta'addan nan za su dan janye ma daga wannan area. Misali tsoro zai kama su saboda irin aika-aika da suka yi na kashe mai martaba sarkin Gobir, da kuma ba ma kisan ba ma irin yadda suka kashe shin Malam Abubakar gawarsa ma fa ba san inda take ba har yanzu. Gawarsa an san yankin da mutanen nan suke, da network din da suka yi amfani, da lokacin da ake buga musu waya, da komai da komai, da waɗanda suka kai musu kuɗin. Kaga an san gurin da suka je suka karɓi kuɗin. Akwai waɗanda sun ga ma lokacin da aka harbe shi a irin abubuwan da suke yawo, amma har yanzu shiru me ake cewa makayewa kake ji mallan ya ci shiruwa. To kuma wai sai suka koma a daidai lokacin da ake jimamin kaji suka kama wajen mutum 150. To wannan yana nuna kamar ana nunawa ana lakace hancin jami'an tsaron Najeriya ne, kamar suna nuna musu mun yi kuma abinda za ku yi din ku yi. To wannan kuma hadari ne babba akan maganar tsaro. Dan ta'adda ya ji kwanciyar hankali cewa duk abin da za a yi a zo a yi, ko kuma yake ji dan wannan abin da duk irin yadda ka fassara shi, ko wace irin rashin kunya, girman rashin kunya da fitsara ka fassara wannan abin, to ya kai. Kuma kowane irin lalaci ka fassara jami'an tsaron Najeriya shi ma ya kai. Ai koda ko ba a saka ba, misali wannan abin yanzu misali a ce kai jami'in tsaro ne, wannan abin ya faru kuma ya kuma dawowa a zo a kama mutum, ai ka san cewa a yaki ne sabo ya same ka, kuma ai shiru duka waɗannan shugabannin jami'an tsaron nan duka sun kowanne ya gani ya kafin mu ga wannan labarin sun gani. So babban abin takeici ne, babba kuma barazana ce ga Najeriya. Anya ko Najeriya tafiyan nan da ake wata ranko za a waiwaya a ga akwai Najeriya ya ci sarakunan gargajiya a kai tsaye. Abin kuma ya kawo ba su suna da yawa ko tun ma kafin a zo na ji ka zazzano waɗansu. Ai akwai a Borno ma an yi, akwai sarakunan da aka bi a Borno aka karkashe su, akwai wanda ma yana sarkin da kansa saboda tsabar gudu ya faɗi ya mutu, amma ta aka gan shi aka zo aka jikinsa babu inda aka harbe shi ko aka sare shi ko wani abu, kawai tsabar tsorata ce da gudu da ya yi zuciyarsa ta yi wani abu ya faɗi, ko sarkin Goza ne a nan dai cikin gundumar Maiduguri. So da haka babban abin da kai ne, jami'an tsaro ya kamata ku fito kuma ku nuna abin da za ku iya yi. Kuma ina Malam Abubakar, wannan jami'an tsaron namu na Najeriya da kake gani, wallahi tallahi wallahi suna da dukkan abin da ya kamata. Ai ba za ka iya gaya mu cikin ma labarin su waɗannan masana kan sha'anin tsaro duk sun faɗa, sun ce akwai jami'an da suke da gogewa da kwarewar da idan an saka musu mara za su iya kawo. Malam Abubakar, masu ta'addancin nan fa sukan fito su yi display su fito da kayan faɗansu idan ka ɗi ka ko a cikin satinan na gani sun fito da idan ka kalle su dariya mani ne da na gansu ba su fi su goma sha ba da wani abubuwa irin ɗan gurnet ɗin nan da wani waye sun sa wata. Ana maganar Najeriya, ana maganar ƙasa mai tattalin arzikin Najeriya wanda kwanan baya har irin jiragen nan marasa matuƙi Najeriya ta siya. So ni ina ganin duk irin makaman da Najeriya
take da shi to lokaci yayi da za a zo a gwada ga filin gado gwaji ya zo ga lokacin da za a zo a gwada wannan makaman na gwamnatin Najeriya da wayanda aka siyo wannan ta aka siyo tun lokacin Buhari da wayanda muke da su a zo a gwada su a wannan wurin domin magana ta gaskiya magana ta fi sabilillahi wato tura ta kai bango a yankin nan na arewa maso yamma yankin Zamfara yankin Sokoto yankin Kaduna yankin da wani bangare na arewa ta tsakiya Niger tura ka kai bango to ga wani makamancin labarin ma baya ga shugo da jihar Niger da kai makaddashin gwamnatin jihar Niger Yakubu Garba yayi kira gwamnatin tarayya ta gaggauta kaiwa al'ummar garin Alawa dake yankin karamar hukumar Shiroro agajin sojoji a baya baya ne yan bindiga sun mamaye garin tare da kwaci iko da gidaje da gonakin mutanen yankin rawatanne sun ce a watannin da suka gabata ne gwamnatin tarayya ta janye sojojin da ke aiki a yankin matakin da ya kara kafa al'ummar yankin cikin karuwar har-haren yan bindiga kiran makaddashin gwamnati na zuwa ne kwanaki bayan da ranar Laraba da ta gabata yan bindiga suka kai wani sabon hari tare da kashe manoma 13 dake aiki a gonakin su dake wajen garin na wato Alawa harin na baya bayan nan ya sake jifa al'ummar yankin cikin tashin hankali da fargaba lamarin da ya tilasta wasu mazauna garin da dama barin yankin dan tsira da rayukan su kamar yadda shafin wato BBC ya wallafa wannan labari to magana waɗannan yan bindiga Dr. Kafin na jama'an gaka da ka bada misali irin wato makaman yaki daga gwamnatin tarayya ke da su da a fito da su wanda gwamnatin da ta shude ta siya da kuma wanda kai sai ake karin shigowa har yanzu fa ba ayyana waɗannan a matsayin ɗan ta'adda ba da zai bada damar amfani da waɗancan makamai da gwamnatin tarayya gaskiya ne ka san wannan yammata in nace yammata na nufin America da Europe su ne suke da izini su ce ai kungiya kaza ya ta'adda ce kungiya kaza ya ta'adda ce idan ba su fada ba idan ka je sai a caje ka da kai ka ci zali ko kai kisan kiyashi ko wani abu wannan gwamnatocin mu suna da wannan tsoron to amma ka kula da yadda suke zuwa kamun kafa wurin tura wannan magana ce ta yanzu duk wayannan abubuwan ka dauka kai ma ka je ka kai mun yadda ma ka je kai ma kai lobeyin kai kamun kafa ka ce to tsaro fa ya lalace duk yanzu duk mafi yawancin labaran daga kai kake ta BBC ta fada BBC kenan to ashe kenan mutanen nan wasu labaran ma sun fi mu da muke cikin gida sanin wannan labarin so da haka kuma babban wani ya taba yar Rufa'i magana irin wannan ya ce masa ranka dade kaza kaza ya Rufa'i ya ce ai idan yanzu da mun je an saka ba mamamai an kashe kaza ku za ku fara ya dace cewa ana kisan kiyashi yawa wani dan jarida kasar waje ne ya gaya masa to amma tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu me ita gwamnati ta yi ai akwai abinda akwai kai ma kana naka misali ga abinda aka fada ga kaidar an yadda amma kai ma zaka je ka nema assassin a ayyana su idan kuma ba za a ayyana ba to me zaka iya yi yanzu a cikin labarukan da ka fada akwai labarin da ka fada kake cewa sojoji sun ce sun kashe ko sojojin sama sun kashe yan ta'adda kaza a wata jiha ka fada a cikin labarukan da kashin bakin ne bai zo kansa ba to misali kaga ashe kenan ana yi me zaka yi wa dan ta'adda da ya wuce kisa so da haka babban abin da za a yi ni kiran da nake yi kada a bar yanzu naga wani labari wani ya rubuta wani dan jarida ya ce wani kasulgumin dan ta'adda ya sawa wani yankin wasu kauyuka ya sa musu naira miliyan 50 za su bashi in suna so su sake su noma su girba abin da suka noma mutanen suna roko cewa Allah ubangiji ka ba mu halin abin da zamu biya yaya a ƙasa kamar Najeriya kenan in na fahimta gwamnati bi ce kenan a Najeriya so akwai hanyoyin da zaka yi Malam Abubakar ka yaki wayannan mutanen a hanyar da ta dace domin duk mutumin da yace ya kafa doka a cikin ƙasa yace a kar abu dokar gwamnati abu tawa ni ma kaza ne to wannan mutumin kaman ya kulle yaki ne da wannan kasar kaman ya kulle yaki ne da kasar nan
saboda haka babban abin da ya kamata gwamnati ta yi ta gane cewa mutanen nan sun rena ta sun ka ta suke yi suna tozarta ta kuma sun hana ƴaƴanta sakewa so su ma bai kamata su sake ba dan da ya hana uwarsa bacci bai kamata ba zai bacci ba shi ma domin kwana zai yana kuka uwar ba ta bacci ba shi ma kuma bai yi ba so da haka bai kamata a bar su mutanen nan su rintsa ba ko su sake kuma su duka su nawa ne ni malam Abubakar ƴan ta'addan nan su nawa ne wallahi billahi la ilaha illa huwa na tabbatar maka idan ka baje mutanen Najeriya gaba ɗaya ka kirga su ƴan ta'addan nan ba su kai sufuli ya zance ba su kai rabin kaso ɗaya cikin 100 ba su kai ba su none none makaman nasu kuma me yasa dole sai a Najeriya ake me yasa ba ma jin irin wayannan abubuwan a Niger yanzu magana yankin Zamfara da Sokoto ba ma iyaka bace da Niger me yasa Niger ta kai Najeriya idan gaba ɗaya Niger in ka dauke ta kallafta ta da makamanta da sojojin ta da jami'an tsaron ta da komai in kallafta ta a cikin arewacin Najeriya ma bata zasu me yasa sai a Najeriya mutane suna kishin cewa kaman da gangan aka yi sakaci aka bar abubuwan nan suke tafiya yadda suke tafiya yanzu to in ba haka bane ba me ya kawo wannan me yasa ba ma ji a Chadi me yasa ba ma ji a Kamaru abinda muke ji a Najeriya ya wuce yanzu ga Benin Republic ɗan karamar ƙasa ba ma jin irin wannan kuma makociyar Najeriya ce me yasa ba ma ji sai a Najeriya mu muka fi kowa sakaci mu muka fi kowa lalacewa da wannan cin kashin za a zo ake mana to da haka wannan tsinkawa ce jagorori da jami'an tsaro da shugabannin Najeriya suke tsinka kansu da kansu yana nuna kaman babu gwamnati a ce ɗan ta'adda zai je ya kafa doka zai zo ya kashe babba kuma wallahi wannan manyan su shiga ta yayin su musamman sarakunan nan wayanda suke yin shiru da bakin su su shiga ta yayin su malam Abubakar domin yanzu ta zo gare su ta zo rishi tunda yanzu gashi sarakuna da yawa ana musu cin kashi ana to waye rage yanzu dama shi talaka ba ta su ake ba sarakuna kuma a gurin talaka sarki yafi gwamna to shi a gurin talaka ai bai san gwamna ba tattalin arziki ne da wayewa da ta dan karu har ma aka san gwamna da duk abin da za a yi ko doka gwamnan zai kafa malam Abubakar sarakuna yake kirawa ya fada musu su kuma su je su gaya wa al'umma so da gurin talaka sarki ya sani sarki da waɗanda suke aiki a ƙarƙashin sarki su talaka ya sani ba ruwansa da wani bai san prime minister ko shugaban kasa ko gwamna ko dan majalisa ba abin da ya shafe shi bane ba in ya ganka wai rauka aikin gwamnati kawai kake so da malam Abubakar ya kamata gwamnati ta farka daga wannan baccin da take wannan baccin yayi yawa to mintuna biyar suka rage wa wannan shiri kai tsaye akwai sakonni da masu bibiyon mu aka fasa zumunta na Facebook suka ajiye gwamnati makaranto kadan daga cikin wanda hannu zai je kai kafin kai tsaye aje ga da Dr. Zakarinto sakonni wajen sa sai mu duba yi wa ganin mun ji alaƙan wannan shiri mai sallama da masu rayuwar mu sako na farko cewa yake yi fatan alkhairi a gare ku Abubakar Sadiq kai tsaye nake kallon ku daga nan karamar hukumar Danbata Usman Yaro Bello Danbata shi aje wannan sako wannan ma shi assalamu alaikum Abubakar Sadiq barkan ku da safiya dukkan labaran ku sun dauki hankali na fata na shine Allah ya kawo mana sauki a ƙasar mu Najeriya sako daga Umar Abdullahi Shika Kidan Leda Line Transformer wannan yace fata alkhairi muna tare da ku daga nan fan shekara wato unguwar yamma sako daga Nura Haske mai Arsenal wannan cewa yake yi assalamu alaikum sunana Al-Qasim Isa Sajira no dukkanin labaran ku sun dauki hankali na musamman da gwamnatin tarayya ta damu da yadda ake samun karuwar yara masu kamuwa da cutar tamowa a ƙasar nan to Allah ya kyauta wannan sakon cewa yi masha Allah muna tare da ku a kodiyo shi Rabiu mun kaila kundu shine turo da wannan sakon wannan ma ce salam daga Ben Isa Inuwa yace jaruman kanin jaridu ubangiji ya saka muku da alkhairi muna matukar godiya wannan yace labaran ku duk sun dauki hankali na fatan Allah ya kawo mana mafita sako daga Muhammad Sangina Sabo Balari tashi lafiya Abubakar Sadiq muna godiya wannan shi assalamu alaikum labaran ku duk sun dauki hankali na musamman jin hankalin daktar yayi akan batu akan taimakawa masu ciwon koda tabbas wallahi suna buƙatar tallafi fatan za a taimake su wannan sako Zaharuddin Lawa mazaunin Tanko shine aje a kafar sada zumunta na Facebook wannan cewa assalamu alaikum malam Sadiq da fatan za ku tashi lafiya sako daga Zakariya Hutoro wannan yace fatan alkhairi a gare ku Kamis Umar Adam Gadan Kaya Kano
wannan ma ce fatan alkhairi daga Abubakar Wokai Dambata inda Sani MI Iril Karmami yace assalamu alaikum fatan za ku tashi lafiya sako daga Sani Karmami mai Madrid wannan cewa yi assalamu alaikum sunana Masir Sani Ungwar wato Taiki daga garin Karaye wannan cewa yi Allah ya warware mana matsalolin da ke damun mu daga Najiyo Ali to ga dai sakonnin suna ta shigowa ga kuma lokaci yana dabda mana halin sa barin je ga sakonnin da Nazifu da Salis Megatel to akwai sako da jagoran mu masu fashin baki wanda ya bar mun feeling nake jin kujera ta yi mun bararran bashi an bashi baba bashi ya turo sako na lasuwa da aka yi jiya a unguwar su fage wani bawan Allah Alhaji Nuhu Daula shine a yammacin jiya aka yi sutura sa a gidansa da ke fage Allah ya masa rasuwa kuma muna fata Allah ya gafarta masa Allah ubangiji ya ba iyalansa hakuri bashi an bashi ne ya aiko da wannan sako sannan ina so mika sakon jinjina da gaisuwa ta ban girma ga majalisar mundubawa da kuma dan uwana Bashir Ayagi akwai Aminatu Kanwata da mai gidanta Abban Kuntura da abokin sa Malam Ahmad akwai Hassan Atiku akwai Muntari Sani Tukuntawa da shi ma na ga sakon sa akwai Malam Lawan Tarone shi ma ya turo mun sako na gani akwai BIO Malam Tahir akwai aboki na Sani Senior akwai Innata Akurawa akwai Goggona a kofar ruwa Goggo Karime akwai yayana Kabir mai tama akwai Malle na Taliban abokinka bazan manta da Malle ba saboda in na kalle ka kai san tuna Malle na Taliban kuma ina gaishe da tushe na al'umar mutanen Ayagi ka san Malam Abubakar kakanni na ne yan Ayagin nan a can cikin Ayagi aka haifi mahaifina saboda haka kullun ina ganin sakonnin su ina yi musu fatan alkhairi ina gaishe su da kyau da kyau ina gaida al'umar Tukuntawa kuma da sauran al'ummar musulmi Allah ubangiji ya gyara mana Najeriya Allah ya zaunar da Najeriya lafiya Allah ubangiji ka shirya mana shugabannin mu Allah ka shirya su Allah ka yi riko da hannun su Allah ka ba su ikon yin daidai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu to masu sauraro gaba ta yi da zamu ji labulin wannan shiri mi sallama da ku duba da mun ci kimanin sa guda da aka ware fatan dai kun ji dadin kasancewa da ni a bakar Sadiq tare da Dr. Nazifu da Salisu mai katiri sabon shirin nan tafi a gobe talata idan Allah ya sa za mu gani da misalin karfe 8:30 a madadin ni a bakar Sadiq ne jagoranci gabatarwa sai Dr. Nazifu da ya dafa matakin fashin baki ta da shiri a ci gaba da kasancewa da mi ta 94.7 a zango ne FM a sararo mun bar ku lafiya